yaran furtawa, domin shi ka haɗa jinsi duk da nisan kowa. Yakan sanya soyayya tsakanin ka da larabawa, ba ruwansa da mai kuɗi ko kuma talakawa. Zaga duniya neman daidai da rayina, ya ta kirki sannan mai jin tausaina, mai kirkirar farin ciki a dare rana. Tun da so da sarace kyawun kalma sadaka ce, na sani zan dace tun da nima na rike gaskiya. Hassan da taka wacce duka na samu da ita zan rayuwa, na fata hali na taba jarfa, ki zo ki zauna da kudi ki ji ruwa. Tunda na faɗin sirrin zuciya, garin wa za ta tausaya, sanin so na gaskiya mai nasibin ba nisa. Go mix.